Me ke jawo ciwon suga a jiki? Yau a kansa za mu tattauna. Da yawa a yankin ƙasashen nahiyar Afirka na ganin sukari da muke sha na yau da kullum wanda ake kira da Turanci white sugar na da alaƙa da ciwon suga diabetes. To wannan ciwo ne da aka fi gado a mafi yawan lokaci, duk da yake a wasu lokutan ko mutum bai yi gado ba yana iya kamuwa da shi. A duniyar kiwon lafiya an bayyana wannan cuta a matsayin gazawar wani sinadari da ake kira insulin, ko kuma rashin sinadarin baki ɗaya a jiki, wanda aikinsa shi ne tunkuɗa sugan da ke cikin jikin mutum zuwa inda ya kamata ya je ya yi aiki. Muna da nau'ukan ciwon suga har guda biyu a duniyar kiwon lafiya. Na ɗaya, akwai nau'in farko da ake kira type 1 diabetes. Akwai nau'i na biyu da ake kira type 2 diabetes, wato ma'ana wanda aka gada daga iyaye da wanda aka samu a bainar ba na gado ba. Abin da bincike ya tabbatar, masu wannan nau'in ciwon suga na type 1 diabetes su ne mafi ƙaranci a duniya, domin yawansu bai wuce miliyan 1.2 ba a duniya baki ɗaya. Masu wannan nau'in su ba su da sinadarin insulin wadatacce a jikinsu, kuma za a ga alamun suna ɗauke da ciwon saboda suna zuwa da rama, da yawan fitsari, da yawan jin ƙishirwa, da kuma yawan shan ruwan akai-akai kamar yadda bincike ya nuna. Shi kuma nau'in type 2 diabetes, wannan nau'in ya fi yawa tsakanin mutane, ya fi addabar mutanen da ke tsakanin shekara 20 zuwa shekara 79. Bincike ya nuna akwai aƙalla masu fama da cutar suga a duniya fiye da mutum miliyan 560. Jin laulayi na daga cikin alamun wannan nau'i na type 2 diabetes, duk da cewa a wasu lokutan yana sanya rama da kuma jin yunwa shi ma. Yawan fitsari da yawan shan ruwa alamomi ne da suka fi zama gama gari ga masu wannan cuta. Wannan nau'in ya fi yawa a ɓangaren gado, yana yawan bin zuri'ar mutane daga uwa ko uba ko baffa da dai sauran dangi. Abubuwan da suke janyo ciwon suga, musamman ga waɗanda ba su gaje ta ba daga kowa, ga waɗanda suka gada kuma, in aka samu waɗannan abubuwa sai su ƙara ta'azzara cutar. Na ɗaya, kiba. Kiba na daga cikin abubuwa da suke janyo wannan cutar, nauyi da tsayi idan sun wuce misali. Na biyu, rashin motsa jiki. Abu ne mai amfani ga waɗanda suke yi, inda dama a kullum mutum ya motsa jikinsa na aƙalla minti 30, kuma ya zama yana yin haka sau 4 a sati. Ba dole ba ne sai an yi minti 30 a lokaci guda ba, amma yana da matuƙar muhimmanci a riƙa yin haka. Na uku, cin abinci mai yawan suga. Abinci da suke da sinadarin glucose cikinsu, wanda shi wannan sinadari ana masa kallon ciwon suga baki ɗaya. Abinci kamar lemun kwalba, ko tuwon masara, ko waina, ko shinkafa, ko rogo, ko fura, ko giya da dai sauransu. Ba cin abincin ba ne ke da matsala ba, a'a, rashin motsa jikin shi ne haɗari. Akwai alaƙar sukari da ciwon suga, amma ba ta kai tsaye ba ce. Idan akwai wannan mummunar larura mai kisa da ta haɗu da wanda baya lura da yadda zai tafi da tsarin cin abincinsa mai ɗauke da sinadarin suga, ko kansa sugan, sai ka ga ta ƙara ta'azzara cutar. Shi suga ko abinci mai sinadarin suga a kan kansa baya kawo cutar ciwon suga kai tsaye, sai dai ya ƙara wa cutar muni idan mutum na ɗauke da ita. Ga shawara: yaro ɗan shekara 4 zuwa 6
kada ka riƙa bashi sukari sama da cokali 5 ko kuma ƙwaya, wannan sugan da za ku gan shi kamar magi, ƙwaya 5 ta sukarin a rana. Ɗan shekara ko 'yar shekara 7 zuwa 10 kar ya wuce cokali 6 kwatankwacin 24 gram. Daga shekara 11 zuwa manya waɗanda ba su wuce kilo 30 ba, cokali 7 ya fi dacewa da su a kowace rana su sha. In har ya zama dole sai sun sha shugan kenan a wannan rana. Sai namiji babba lafiyayye cokali 9 ya kamata ya sha kwatankwacin 38 gram a rana, yayin da babbar mace mai kiba kada ta wuce sama da cokali 6 daidai da 25 gram a rana. Mai ɗauke da wannan cutar bai ma dace ya sha ko da guda ba. Idan ka yi amfani da shawarwarin nan za a iya samun taƙaitar haɗarin wannan cuta, kama daga wanda yake da ita ko wanda yake da yiwuwar samunta. Shin ana warkewa daga wannan cuta? Yes, ana warkewa. Ɗayan kuma ana samun sauƙi har a manta da cewa ana da cutar ciwon suga. Ana iya kiyaye wannan cuta ne ta hanyar ƙauracewa abubuwa da ka iya ta'azzara ta da kuma waɗanda ke haifar da ita. Hakanan nau'in ganyayyaki irin su alayyaho da gurji da karas da dai sauransu. Sai 'ya'yan itace marasa suga, su ma suna matuƙar taimakawa wajen kwantar da wannan cuta a jikin ɗan adam. Abin da ya kamata mutane su sani shine ciwon suga ba ciwo bane da ake iya yaɗawa wani ba. Shin kana da ita ko babu? Idan kana da ita, ina da maganinta. Ka min magana a WhatsApp, ga number ta a bio ka ɗauka. In kuma kana kokonto kana da ita ko baka da ita, domin kana ganin halamunta ko kana ji halamunta, je ka asibiti mafi kusa da kai domin su duba ka. Har kullum naku Dr. Suleiman Karaminsu.